A'a, tsohuwar gida irin wannan tsire ne da kallo haka? Yau da alamu soyayya ce ta motsa kenan ko? Ai ga gaskiya yau soyayya ta motsa saboda kayi matukar kyau. To kuma dan ne kyau shine zaki zo ki tsire da idanu haka kyana nan fitan je nemi mana kuɗi? An yafe saboda na san in ka fita wata za ta iya kallon ka sai tana son ka. Ni kuma ki kalle na yadda nake ke tunanin wata za ta zo inda nake? A hawa ki kwantar da hankalinki, ni fa mijin mace ɗaya ne. Tamshi kenan ka zauna yau mu sha soyayya mu har waka ka ga yau zan maka. Da gaske? To zan so na ji wannan waka da zaki bu. Zaman lumana ni da ke abar kauna za mu rayu sunna. Gaskiya ni kan mai gida ban yadda ba, ya aka ka iya wannan baitin. An gaya miki ke kaɗai ce yake sauraron rediyo? Ni ma ina da wayan ina saurara kuma ina jin abin da aka yi. Wannan ba waƙar AA Faruk bace da sake a satin nan? To bari in baki labari. Wannan waƙar duk wanda yake soyayya ko kuma yake da mata mai kirki mai kyau kamar ki dole zai su waƙar nan. Shi sa nake matukar kaunar ki, ina son ki matata. Komai kake bukata shi min na zalama, bana tantamar haka zo nan muharrama. Miji na kai kadai san ba wa ragama, mata ta kin fi kowa ba zan ki faɗi ba.